Murtala Umar daga Mandawari Sabon Titi. A samu wannan larurar ne a sanadiyar hadarin mota. A rayuwa ba daɗi sosai. Na kwanta a asibiti kusan tsawon shekara 1 da 'yan watanni. Na kuma dawo gida tun daga wancan lokacin ina kwanci a gida har zuwa yanzu. Ba na amfani da kujera sakamakon kasancewar ƙuguna da baya lankwasuwa. Ba zan iya zama ba. Gaskiya tun da na shigo ban fita ba. Kusan tsawon shekara 7 da 'yan watanni. Gaba ɗaya babu wanda nake yi daga ciki. Gaba ɗaya komai a nan wurin nake yi. Kamar fitsari da bayan gari duk gaba ɗaya a nan nake. Shi fitsarin ƙarƙashi na haka akwai wayarin da aka yi na pipe ya fita ban ɗaki. Idan na yi fitsarin yakan fita. Bayan garin kuma idan na yi shi nakan share shi a fitar da shi. To kiran da zan yi shine ya kamata mahukunta da masu hannu da shuni su taimaka wa waɗanda suke fama da wannan larura, sakamakon kasancewa wannan larura ce mai matuƙar wahala. Ko mutum yana da kuɗin sai yana buƙatar tallafi. Don haka yanzu ni abin da nake buƙata in samu lafiya da zan dinga zama kamar yadda kowa yake zama akan kujera in ci gaba da ma'amalar rayuwa. Na gode nima.